furta faɗa alkhairi mai daɗi dan uwana. Murna nake mai murmushin so aure dodon gwagware. Na yi alfahari da godewa buwaye da na yi aure. Murmushin so aure dodon gwagware. Min yi alfahari da godewa buwaye da min yi aure. Walwala ta murna ta yau ga kutare. Ba ya shi gashi zama da ni jure. Zuciya bari ba kunci a gare ni tare. Addakan muka ke masoyi gun muka yi ne mu fa amare. Zara min yi sa'ar aure mun kore larura. Ba mu yin dadiro aure ne suna ci ga mu a tare. Lallai shi faɗin halakta basu bai sabon iyaye. Tarbiya ta haƙƙi na duka kun kiyaye. Kowa ya sami ya tau abadan bayan hawaye. Durƙuso muka yau a gaban kamuna taro bi kore. Zuciyata tana ta bari kan kwale na yi wanda zai yi. Mai gidan mu mai kyan tsari da kai muke ta yin alfahari. Godewa Allah aure ya kore illa. Faida alkhairi ko kai shi. Ka siyo min abin nan da ce za ka siyo min jiya. Salama. Babu wani sani da zuwa ba shine ya kawo ni ba. Na ce ba shi ba kuma zama zan yi ba. Ku tashi. Kai ina son shaida maka. Na fa gaji. Yanzu ka zauna a gidan nan yau shekara da shekaru kana tare da wannan matar juya ta asirce ta. Shikenan ana zaune da ita ba haihuwa ta zama juya. Kana tare da ita ta asirce ka ko sai da ta yi da kai sai dai kawai soyayya ku kuke kai kuna ta soyayya babu haihuwa to ban yadda ba. Ina so in ga kai ma ka haihu ina so in ga jikoki na. Kuma na ga haihuwa daga Allah ne. Yadda Allah ya kaddara za mu zo duniya haka idan da rabo za mu haihu. Dan sai ka gaya min haka hau turmi yake kafi ni sanin Allah ko to ban yadda ba na dai gaya maka nan da sati guda ka nemi mace ka aura kai mata hudu Allah ya mallaka maka ina zo na ba ta haihuwa ban ga amfanin zama da ita ba idan ka riga ka mutu ka tafi har abada ba wanda zai tuna ka ba wanda zai san cewa kana nan ka gaba sai dai a ce Allah ya ji kanshi ya tafi baka bar min baya ba to na baka sati kai ka ji lafiya. Zance na shirri bai da daɗi. Mai nasa tilas ƙarshe na saya faɗi. Mai faɗa ta alkhairi shi ke sa nishaɗi. Faɗa alkhairi ko kai shiru zai fi nema. Faɗa alkhairi karkafar take shi ya yasa. Mijina na kanya. Matata, yaya aka yi? Ke ka kara saboda wannan rashin haihuwan tamu. Ba rashin haihuwan ne ke damuna ba illa yadda 'yan uwanka suke damunka shi ne ya fi damuna. amma an banda abinki
in zan auri matan duniya gaba ɗaya idan Allah bai bani da ba akwai wanda ya sai wani babu wanda ya sai maka abin da Allah bai maka kowane auro in ba zan haihu ba zan haihu what I want you to do is just duk sanda wani abu ya zo miki ko ta gani cikin wannan yanayi ina faɗa wa Allah a zuciyata kuma ina faɗa masa a lokutan duk da na dushe shi ke ma ba abin da nake so ki da wuce ki addu'a Allah ya zaba mana abin da ya faru Allah kuma ya ba mu zuriya ɗaya mutane nawa ne suka haifi ƴaƴan sun zama musu musiba Allah ne ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya kuɗi da ƴaƴa fitina ne to amma in bai baka ba sai ka bari baka san me ya bari in aka baka wanda zai goye ka kuma an fitar da hakan ya fi son ka fara ba komai yanzu zan tashi zan je kula in yi sallah as usual ci gaba da faɗa Allah kamar yadda na saba Allah ya bani da arziki ki sa kayan bacci ta kwanta alkhairi karkafar take shiyarsa karkafar ta sharri ko ka aikata sharri faɗa alkhairi ɗan uwana faɗa alkhairi furta alkhairi Allah ba zan daina ka ƙara wurinka ba wurinka ake neman Allah babu mai shi ka Allah kullum kuka ne Allah ka bana yi ba amma ka bani ɗa na gari Allah ba dan ba dan hali na Allah na roƙe ka Allah ka ga halin da nake ciki da ni da iyali na Allah kai ne abu roƙo Allah la ilaha illallah wa la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa kullu shay'in qadir كنت وتكون حيا لا تموت كان قدر النجوم وأنت حي القيوم ولا تعبد سنة ولا نوم يا حي يا قيوم اللهم إني أسألك فإني أشهد أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الواحد أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد به يمشى كل شيء قدير Allah karɓar mu ba dan mu ba Allah ba dan halayen mu ba Allah mu masu saba maka ne dare da rana Allah muna neman gafara tare da Allah ka ba mu محمد ما كان محمد على محمد محمد رسول الله فدا alkhairi karkafar take shiyarsa Allah maju bukan bawansa ki san kanki na ga mai in dai zamu faɗa Allah zai ba mu da abin da muke so ba a roƙon Allah ya hana sai dai ya jinkirta in ma ba a baka a duniya ba sai an tanadar ma Allah ya saboda in ka ɗaga hannunka sama ka roƙi Allah to shi ya nufi kai haka idan har ya nufi ka ɗaga hannu ka roƙe shi to tabbas zai biya maka bukatun abinda nake so ki haƙura ki ringa da kuka da ke ni ma ina yin nawa na cikin zuciya wanda ba zai fito to amma ba mu da sani ba mu da ba mu ma ba mu muka haifi kanmu ba mu muka halicci kanmu ba mu muka ci halicci mu so sai abinda Allah ya ga dama ya yi Allah ya amsa da ayyuka kawai yawo kina zaune a cikin gidanki kin zuba uban tagumi sai bacci kike a zaune wallahi lafiya ya gida ya kowa da kowa ina zaune sai na ji an ce wa lalle kina kirana na ce a'a Allah dai isa lafiya kalau illa wata alfarma ce da nake nema a gurinki wace irin alfarma ce ƙawata ta kai na kisan kowace irin alfarma ce zai yi shi ya rasa karkafar ta sharri ko ka aikata sharri ka gane na yi wa Rabi magana kuma ta yarda kuma ya kamata yanzu sai a yi shirye-shiryen yadda za a yi abin
haka ya zama dole kai inda abinda mahaifiyarka ta ce dole ka bi abinda kake so kuma kana da gaskiya. ba laifi tun da ke da kanki ka zaɓa mu kin ga ina ni na cewa na inda har Allah ya sa za ki iya nemo wadda ke ganin za ki iya zama da ita wannan al'amari dai kin riga daga inda ya fito kaddara shi Allah ya samu da shi. To yaya ga ni a rabi kaka Rabi dai na tare tun muna yara tana da halaye mai gina kari Rabi mutum ne kirki ce ga rikon addini kuma ka ta marainiya ce don aka Rabi gata da a ce ana abu a waje da baka san koya ake inda na gida da ka san yadda ake na ce ne wanda a yi da Rabi. Alhamdulillah tun da abu ne da ya zama mana dole Rabi wannan al'amari da za ki ga an tursa sami a kansa ita kuma a cewar ke cancanci ki zo kusa da ita to an ba za a takura miki ba mu ji ta bakin ki tukuna ko wanda mu ji ta bakin ta yawa abin da zan ce sai da ci Allah ya tabbatar mana abin da ya fi alkhairi idan hakan ne yake da alkhairi Allah ya tabbatar. To alhamdulillah Allah shi ne abin godiya kuma daman kamar da na gaya miki yadda ta ita ce kuma ta amince kuma Rabi tsakanin ki da ita na san babu kishi tunda ita ɗauko ki ta kawo ki ta gane da wannan aure ta ki zama abokin zaman ta cikin gidan haka da Allah ina son a zauna lafiya kamar yadda kuke lafiya tunda tare na gan ku ko gaskiya ne Allah tabbatar mana da alheri ina buƙatar ki tanya ne da ki sai na barkar sarki gaskiya ne to Rabi sai mu fara shirye ma ku haɗa kanku a ɗaya hankali tunda Allah ya taimake ni da man ta kai gida in ga ba magana kishi ina tabbatar mana sai haihu Allah ka ban Allah ka zama gatan Allah gurin ka muke nema ba wanda ya isa sai kai la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam muhammadu ma kana muhammadu ala muhammadu muhammadur rasulullah akish shiga cikin zan dan tsara lazimi sai kamar yadda ka ce amana ce a tare da kai to mu kuma yanzu amana ta hau dalili abin da sanya nake ƙara jaddada wannan abu saboda mahaifan yarinyar nan su da su Allah ya kaddara dai gaskiya a hannuna take duk wani tarbiyya da ya kamata a nuna mu wannan yarinya na yi bakin kokari abin da ya kama da karatunta walau na boko da na islamiyya duk na yi iya bakin kokari na tsare waɗannan abubuwa saboda haka ina roƙon hukuma don Allah dan annabi amana tana da wahala ba ta wannan yarinya gishin ba uwa saboda haka ina roƙon ku don Allah don annabi kuma da za ku dasa inda na tsaya to na gode Allah saka da alheri yau wace rana yau juma'a
to in Allah ya kai mu rana ita yau sai ku zo daura aure. Allah ya da insha Allah sa da mu zo wani wani abu na jiran sosai kuma abu da nake so a sake tabbatarwa da shine wannan aure da za a yi ka dauka cewa kamar daga hannunka ta fita kuma hannunka ta kuma duk abin da ya kamata a yi na ga cewa an bi sunna annabi kuma an saka mata ci shi insha Allah kuma za a samu sabani don Allah da Allah sa fatan mu Allah ya tabbatar da alkhairi Allah kuma ya sa abun albarka kuma Allah sa an yi asa kuma Allah ya saka da alkhairi amin Allah ya saka na gode ya ƙara girma da na gode Cikin shiri bai fi daɗi mai na tilas ƙarshe na sai ya faɗi mai faɗa ta alkhairi shi ke sa nishaɗi. wannan dai haka ya kamata domin a yanzu ne zaka san muhimmancin mata kuma ko ta tumna maka iya kokarin ta wajen kyautata miji don baka sanin muhimmancin ko mutum ba ta sanin muhimmancin mijinta dole ta ga kawarta ko kuma ta ga wata take abokin zamanta gaskiya ne mutum ya mata biya lokacin zai san ma me mata haka kuke ta faɗa ma haka muke to mutum ya ga mutum tuni ba wataƙil kai saboda kana da guda biyun shi isa kake ta assistant to amma na gode wa Allah da ya sa abokan kirki na arziki su suke bani wannan shawara zan yi inji ne kuke ji da ba gani zaka ji insha Allah Allah ko Allah zaka da sosai mu je kan mutanen nan su jira mu faɗa alkhairi ko kai shiru faɗa alkhairi haka ne wannan ina ganin cewar bai wuce ta rubuta ba in ta rubuta ta bada ma waya ta yi ta faɗa min ko ta faɗa maka ko mai na san mu da bukatar mu gamsar da ita gaskiya ne kuma a bada ma za ta ko kina da wani abinci ne ba ki da wani abinci ba faɗa alkhairi faɗa alkhairi faɗa alkhairi faɗa alkhairi in za ka furta faɗa alkhairi mai daɗi za ka furta faɗa alkhairi faɗa alkhairi mai daɗi dan uwana murna nake yi ne murmushin so aure dodon gwagware na yi alfahari da godewa buwaye da na yi aure murmushin so aure dodon gwagware min yi alfahari da godewa buwaye da min yi aure walwala ta murna ta yau ga ku tare ba ku yin fashi gashi zama da ni ku jure zuciya fari ba kunci a gare ni tare haɗakan muka ke masoyi gun muka yi ne mu ba amare Zara min yi sa'ar aure mun kore larura ba mu yin dadiro aure ne suna ci ga mu a tare lallai shi kwaɗan halakta basu bai sabon iyaye tarbiya ta haƙƙi na duka kun kiyaye kowa ya sani ya tau abadan baya hawaye durƙuso muka yau a gaban kamuna ta roƙo rabbi kore
sa tuna ta bari kan kwani na yi wa nazari. Mai gidan mu mai kyan tsari da kai muke tsayin alfahari. Na godewa Allah aure ya kore illa. Mun godewa Allah aure ya kore illa. Yau duhu ya yayi haske ya iso min. Ka zamo tsani a gare ni kana isar min. Addu'a in kayo mu zani ya amin. Yafiya na yo bisa laifi in kunyoni na shari. Uwar gidana na ɗauke ki farin ciki na. Kai mai gidana na ɗauke ka farin idona. Ke ko amarya din zamin sukuwa da kauna. Sukuwa in kayo bana zamiya na fi su turare. Murmushin so aure dodon gwagware. Na yi alfahari da godewa buwaye da na yi aure. Murmushin so aure dodon gwagware. Min yi alfahari da godewa buwaye da min yi aure. Na yi alfahari da godewa. Min yi alfahari da godewa. Na yi alfahari da godewa. Wa buwaye da min yi aure. Sannu. Lafiya nan? Ina gaji. Lafiya ƙarar. ita ce shi sa na damu din akan ke ta zo ku gaisa. Ai zauna lafiya. Kin ga na damu a kawo kin ganki. Saboda halin da ake ciki. Kada ki ba mu kunya. Ki zauna lafiya da mijinki. Kun ji ko? Allah ya muku albarka a mijinki. Na yaba. To shi ke da kuwa. Ya fi tsawari har da fashayin ya da fashayin ke fice. Ya wani ruwan ma akwai da ake dafa shi da daban. Ni ban fi ka iya dafa shayi ba. Akan bai za ka ce lafiya ya ta iya girki. Ani gaskiya ba ma ka bari ba. Gaskiya to ina ji dai sun kacin na jin an kan dago. Mutum da kina ɗaliba. Kacin ba? Da kin yadda buwa ga shi kuma. Kamin za ka sa ran teɓa a cikin ce na fi ka iya girki. Ya isa ke ma ke iya. Ya fara da ke ba ta da shi. Kina ba ta jikin ki. Kira mi ƙura da ke. Ki riƙo a tare. A'a ni ba ba zai iya. Alhamdulillah. To ina fata da kin fahimci abin da nake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce a jikin mutum ɗan adam akwai wata tsoka. Idan tsokar nan ta gyaru to dukkan jiki ya gyaru. Idan kuma tsokar nan ta ɓaci to dukkan jiki ya ɓaci. Abin da nake nufi miki a misalce wannan tsokar ita ce zuciya. Idan ka kyautata ayyukanka a zuciyarka ta gyaru to dukkan jikinka ya gyaru. Idan ka munana ayyukanka a zuciyarka
to idan zuciyarka ta lalace to dukkan jiki ya lalace. To ubangiji Allah ya mana katangar karfe da munanan zuciya, ubangiji Allah ya gyara mana zukatan. Ina fata kin fahimta ko? Allah ya sa mu gane. Amin alaikum salam. Babi. Lafiya? Hajara. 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 To me yasa nake ta mata magana kai ce? Yasa nake ranar a cikin ba shi da lafiya. Ban da abinci wannan ai abu ne mai sauki, ni me yasa ba za ki faɗa ba? Gaskiya ne. Sai yanzu tana fita za ka yi ba sai ka kai ni. Kuma ina za ni dole in ajiye yanzu mu je mu duba shi kawai. To shikenan zan canza. Hajara kin ga haƙuri yadda ya fi miji. Kowane lokaci Allah yana tare da yaƙo. Yanzu ga shi kullum burin mu samu haihuwa ga shi Allah ya ba mu sai dai fatan musu kula. In Allah ya sauke ni lafiya, ina ga ɗan nan ma a ita zan barwa. Da yake an ce miki ni ba ni da cikin da zan ɗauɗa ko? Na nake yi mai murmushin so aure dodon gwagware. Na yi alfahari da godewa buwaye da na yi aure. Murmushin so aure dodon gwagware. Min yi alfahari da godewa buwaye da min yi aure.
ta murna ta yau ga ku tare ba ku yin fashi gashi zama da ni ku jure zuciya fari ba kunci a gare ni tare haɗakan muka ke masoyi gun makai ne mu ba amare kai ne farin gani mai kyan hali ba gadara zambiya gun kamji na ba fusara min yi sa'ar aure mun kore larura Yin dadiro aure ne suna ci gaba a tare lallai shi kwaɗan halak tabbas bai sabin iyaye